ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode da kallon. Cewa ainihin adadin waɗanda cutar corona ta kashe a Iran ya zarce wanda hukumomin ƙasar suka sanar har sau uku. Mahukunta a ƙasar dai sun ce mutum 14,000 ne suka mutu, to amma wasu kunshin bayanai da wani bai kada ya bayar sun nuna cewa a zahirin gaskiya akalla mutum 42,000 cutar ta kashe. They highlight what many people have suspected, that the number of deaths in the coronavirus pandemic in Iran. Wakilin BBC ya ce bayanan sun yi ƙarin haske akan abin da mutane da dama ke zargi, cewa yawan waɗanda annobar corona ta kashe a Iran ya ninninka waɗanda hukumomi ke cewa har sau uku. Sannan mutum na farko da cutar ta kashe ya mutu ne a watan Janairu, kusan wata guda kenan kafin wa'adin da hukumomi suka ce. Mahukunta dai sun musanta rage alƙalman waɗanda cutar ta kashe, abinda aka jima ana zargi. Sojojin Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta tare da harba bindiga kan wasu gungun mutane da ke dasa abubuwan fashewa a shingen da ke tsakaninta da Siriya. Rundunar sojin ƙasar ta ce jami'anta da jiragen sama sun kai wani hari a lokaci guda kan mutane 4, bayan da sojoji suka hango su a kusa da wani barikin sojojin Isra'ila da ke tuddan Golan. A baya-bayan nan dai ana samun karuwar tashin hankali a iyakar ƙasashen biyu, bayan kisan wani mayakin ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila ta yi a Damascus. Sannan Isra'ila ta ce za ta ɗora wa gwamnatin shugaban Siriya Bashar al-Assad alhakin dukkanin abubuwan da ke faruwa. Ƙungiyar ISIS ta ce mayakanta ne suka kai wani hari da aka kai gidan kurkuku a gabashin Afghanistan, abin da ya haifar da dogon rikici tsakaninsu da 'yan sanda. An ba da rahoton mutuwar mutane 3 yayin da akalla 20 suka samu munanan raunuka a harin da aka kai wa gidan yarin Jalalabad da ke Nangarhar. Lamarin dai ya faru ne lokacin da wata babbar mota dauke da bam ta fashe a wajen gidan. Ko da yake ba iya tabbatar da sahihancin ikirarin da kungiyar ta yi a shafinta na intanet wato Amak ba. The group has carried out several deadly bombings in recent years, targeting the Shia minority. Wakilin BBC ya ce kungiyar ta tayar da bama-bamai da dama da take harin 'yan Shia marasa rinjaye, abin da ya janyo mutuwar mutane da yawa. Ma'aikatan kashe gobara a birnin California da ke Amurka na can suna ci gaba da fama da mummunar gobarar daji da ke ci gaba da ruruwa, abin da ya tilasta wa dubun dubatar jama'a ficewa daga gidajensu a gabashin Los Angeles. Fiye da ma'aikatan kashe gobara 1,300 da jiragen sama masu saukar ungulu ne ke ci gaba da shawo kan gobarar da ta fara ci tun ranar Juma'a. Wasu bangarori da wutar ke ci sun haɗar da tsaunuka da tuddai, abin da ka iya kawo cikas ga injinan kashe gobarar. Sama da gidaje 2,200 ne suka rushe. Wasu mahara da ba a san ko su wane ne ba sun kashe wani ɗan jarida a Mexico bayan da suka kutsa wurin da yake cin abinci a birnin Iguala. Ko da a shekarar 2016 sai da Palo Mugueres ya tsallake rijiya da baya yayin da wasu 'yan bindiga suka yi yunkurin kashe shi, abin da ya sa tun daga wannan lokaci yake samun kariyar jami'an tsaro. To sai dai a wannan karan an kashe shi tare da ɗan sandan da ke bashi kariya. Kafin rasuwarsa shine editan jaridar intanet ta PM Noticias da ke bayar da labaran aikata laifuka da batutuwan da suka shafi 'yan sanda a jihar Guerrero, ɗaya daga cikin jihohin ƙasar da suka fi fama da fitina. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce shine ɗan jarida na 4 da aka kashe a ƙasar cikin wannan shekara. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Gwamnan jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya ya ce ba zai iya yin shiru cikin yanayin kashe-kashe ba saboda rantsuwar da ya yi ta kare al'ummar jiharsa. Babagana Umar Zulum ya ce kokarin murkushe kungiyar Boko Haram na fama da zagon ƙasa daga wani rukuni na jami'an tsaron ƙasar. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da jihar Borno ke ganin karuwar hare-haren 'yan tada kayar baya, wanda ko a shekaran jiya Asabar sai da wani hari ya kashe mutum 15 ciki har da ƙananan yara a yankin kan iyaka cikin ƙasar Kamaru. Ga Muktari Adamu Bawa da ci gaban rahoton. Gwamnan jihar Borno dai ya ce akwai buƙatar shugaba Muhammadu Buhari ya san cewa zagon ƙasan da ake yi cikin harkokin tsaro na kawo cikas ga ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin 'yan tada kayar bayan na tsawon sama da shekara 10. Babagana Zulum na wannan jawabi ne gaban Sagadi kwanaki kalilan bayan kwambar motocin mai matuƙar tsaro ta yanke wata tafiya kwatsam kuma ala dole tsere daga garin Baga da ke kusa da tafkin Chad saboda barin wutar bindigogi babu kakkautawa. Wata sanarwa da aka wallafa a shafukan sada zumuntar gwamnan
ta ambato shi yana faɗa wa takwarorinsa gwamnonin da suka kai masa ziyarar jaje cewa zai ci gaba da yin tsayuwar daka daram da kudirin cewa Allah ne kaɗai ke bada mulki kuma baya neman tazarci. Idan kuma Allah ya nufa ya kammala wannan wa'adi lafiya to ya gode wa Allah. Amma ba zai yi shiru a matsayinsa na gwamna al'ummar jihar Borno miliyan 6 su mutu su kare ba. Sojoji dai sun ɗora alhakin abin da ya faru kan Boko Haram. Sai dai gwamnan ya nuna cewa sojojin ne ke da hannu cikin abin da ya faru. Har ya sake amfani da kalmar zagon ƙasa. Baba Gana Zulum ya kuma yi tuhuma kan abin da ya sa sojojin Najeriya suka hana dabban mutanen da rikici ya raba da gidajensu ko ma gonakinsu a lokacin da su sojojin ke noma a filayen. Na yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar sojin Najeriya amma ta ce babu musari yawu tsakaninta da shugabannin siyasa. Sai dai a wata sanarwa da ta fitar ranar Alhamis bayan kai harin, rundunar sojin Najeriya ta ce tana gudanar da bincike tare da yin taza da tsifa cikin yankin da abin ya faru a ƙoƙarinta na bin sawu da kuma sanya kafar wando guda da maharan. Baya ga wani bincike da a cewar ta take gudanarwa don gano abubuwan da suka kai ga aukuwar wannan hari. Ba dai gwamna Zulum ne mutum na farko da ya nuna cewa almundahana cikin rundunar sojin Najeriya na tsawaita wahalar da mutane ke ciki a yankin arewa maso gabashin kasar ba. Rahoton da Muktari Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tidon Wada da labarin wasanni a takaice. A jiya ne aka kammala gasar Serie A ta Italiya wacce tuni Juventus ta lashe kofi kuma na tara a jere. Kawo yanzu waɗanda za su wakilci Italiya Champions League a baɗi sun hada da Juventus da Inter Milan da Atalanta da kuma Lazio da za ta yi wasannin cika gurbi. Waɗanda za su buga Europa League kuwa sun hada da Roma da AC Milan da kuma Napoli. Waɗanda za su buga Serie B a kakar baɗi sun hada da Lecce da Brescia da kuma Spal wacce ta karshe ta 20 a teburi. Kocin Chelsea Frank Lampard ya ce fara kakar Premier League ta gaba ranar 12 ga watan Satumba ya yi wuri saboda kalubalen da ke gabar kungiyar. A watan jiya aka tabbatar da ranar fara babbar gasar Ingila sai dai Chelsea wacce ta buga wasan karshe na FA Cup da Arsenal ranar 1 ga watan Agusta. Za ta ziyarci Bayern Munich a karawar Champions League da za su farja gumi a Jamus ranar Asabar. Ko da Chelsea bata kai zagayen gaba ba wacce aka ci 3-0 ko da Stamford Bridge a wasan farko. Zai rage mata kwana 35 ta fara wasan farko a gasar Premier League ta 2020-2021. Shugaban Barcelona ya ce ba zai yiwu ba a halin da na taɓarɓarewar tattalin arziki su sake ɗauko nema daga Paris Saint-Germain a bana. Jose Mario Bartomeu ya ce wannan yanayin da cutar corona ta kawo koma baya ya sa ba za su iya sayo Lautaro Martinez ba ma daga Inter Milan. Shugaban ya faɗa wata jarida a Spaniya hirar da ya cewar Barcelona ta samu kuɗi euro miliyan 200 daidai da naira biliyan 90 tsakanin watan Maris zuwa Yuni ƙasa da abin da ta sa rai sakamakon annoban nan. An naɗa tsohon ɗan wasan Chelsea Eddie Newton a matsayin kocin Trabzonspor bayan da ya ja ragamar ƙungiyar ta lashe kofin Turkiya yana mataki na riƙon ƙwarya. Newton mai shekara 48 ya lashe dukkan karawar da ya ja ragamar ƙungiyar. Ya kuma dau mata kofin da rabanta da shi tun bayan shekara 10. Daga ƙarshen shirin Lewis Hamilton ne lashe gasar tseren motocin Formula 1 ta British Grand Prix. Dan kasar Birtaniya matukin motar Marsandi ya kai bantansa duk da faci da ya a zangon ƙarshe na tseren. To a gaida mamman skifa. To masu sauraro yanzu karfe 7 saura minti kusan minti 21 a Najeriya da Nijar. 6 saura kusan minti 21 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin dai kun ji cewa kungiyar ISIS ta dauki alhakin wani harin bom da ya janyo mutuwar jama'a da dama a daren jiya a Jalalabad da ke Afghanistan. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. A makon jiya ne muka kawo muku hira da Ibrahim Yakuba dan takarar shugaban kasa na jamhuriyar Nijar karkashin jam'iyyar MPN kishin kasa. Inda a tattaunawar ya bayyana korafe-korafen jam'iyyun adawa kan shirye-shiryen babban zaben kasar mai zuwa game da jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya. Kamar yadda muka yi muku alkawarin ji daga bangaren jam'iyya mai mulki game da waɗannan zarge-zarge, Audu Halilu ya je takanas ta Kano birnin da magaran wato Zindar, inda ya ji ta bakin Malam Bazum Muhammad shugaban jam'iyya mai mulki wato PNDS tarayya kuma dan takarar shugabancin ƙasa a zaɓe mai zuwa. Sai dai ya fara ne da yin tsokaci akan kalubalen da ake fuskanta wajen rajistar masu zaɓe.
cewa da Agadez, Tawa, Doso da Tilaberi da aka kare su bayan da aka sha wajen wata uku ana rijista sai aka koma sauran jihohi cewa da Niamey da Maradi da Zandar da Difa. An fuskanci 'yan matsalolin tsaro a jihar Tilaberi a komin kamar yadda muka so. To daga bangaren jama'iyyun adawa suna zargin jama'iyya mai mulki da cewa a wannan rajista da aka yi kamar ba a yi shi ba kamar yadda ya kamata a yi, akwai magudi kamar yadda masu ke can. Kaga aka yi magudi, akwai ɗan ƙasan da aka ce mai kar ya zo a mishi rajista, aka hana shi rajista. Kasan rajista ba abu bane mai wuya wannan game, ka zo ne a doki fotonka a yi amfani da yatsotsinka shaidar kenan ka zo ka yi rajista. A ina ne cikin faɗin ƙasar Nijar wani ɗan ƙasa da ya zo aka misi rajista biyu, saboda in ka ma yi da sau ɗaya bai da amfani, mashin ba za ta amince da shi ba. Game da wannan kwarfa-kwarfa da suke har sun shigar da kara suka ce a kotu da ke jihar da Magaram. To lalle mun ji wannan abun ban dariya. Ka san akwai waɗansu wurare inda magoya bayan jam'iyyar PNDS tarayya da yake mutanen da suke zuwa suna rejista ba su iya karatu ba, in suka hito sai a ce musu zo wani wuri inda akwai wakilan jam'iyya su ɗauki lamban recipice da aka ba su don gobe in ma suka bar da recipice tunda ana da lamban ana iya a nemo katin ba tare da an bata lokaci ba. Ina magudi cikin wannan. Shi ne kaɗai, shi ne akwai waɗansu da suka kai ƙara su tana kotu. Wani irin magudi da na za a yi cewa suka yi ai muna sayan katoti, wannan recipice muna sayan shi, in aka sayi shi a yi mi da shi tunda katin za ta hito da fuskan mutum, wani ba zai iya amfani da ita. In ka amshe katin me za ka yi da ita, kuma wani kuɗi ne mutum yake da shi ya sayi kati 7.5 miliyan, wato in ma kati guda ka kan sayan ta shiga guda kenan za ka kashe 7 miliyan, kuma in ka rike katoti me za ka yi da su ranar zaɓe. Gashi yanzu watakila ana cewa ko 'yan siyasa yawancin ku bangaren adawa da bangaren masu mulki kun fantsama cikin daji, ana iya cewa yanzu kina an buɗe yaƙin neman zaɓe? No, ba a buɗe yaƙin neman zaɓe ba a buɗe yaƙin zaɓe ba. Za a buɗe shi na shugabancin ƙasa ranar 5 watan Disamba mai zauwa. Amma ai ba a ce kafin na haramta jam'iyyu su je su ga magoya bayan su ko su zagaya cikin ƙasar su ga mutane don su faɗakar da su. Lalle mu ba kama Amerika ba ne, mu kaman system da ake amfani da shi a France, kenan kowane lokaci jam'iyya ta kan zuwa ganin mutane kuma ta ja hankalinsu. To kuma wannan zagaye da jam'iyyu ke daban-daban, bangaren adawa na zargin jami'an na bangaren gwamnati suna amfani da kayan gwamnati suna kamar yaƙi neman zaɓe ta lokaci bai ba. Bara da na hito na irin wannan zagaye ina cikin hutu na ƙarshen shekara, na yi amfani da mota ta gwamnati tunda hutu ne na zo da suka yi wannan korafin na rantse na ce musu nan gaba ni ba za ni hita ko cikin garin Niamey da motan gwamnati. Tun lokacin nan na daina amfani da motan gwamnati, mu babu kayan gwamnati da muke amfani da shi. Suna wannan zargin amma ba su da kowace hujja su yi amfani da shi. Game da lamarin tsaro ina aka kwana? Kakan ƙasar Nijar tana cikin tsaka mai wuya. Kana da tafkin Chadi inda ƙungiyar Boko Haram ta yi katutu. Lalle akwai wannan magana a wannan yankin nan lokaci zuwa lokaci suna ma kai hari ga barikin sojinmu, sai dai wannan shekaran sau ɗaya ko sau biyu suka kai hari, amma sun dami mutane da sace-sacen mutane da kwace da kisan gilla da yake suna cikin yankin nan na wajen komin ta gaskiru da shetimari. Lalle nan mutane su kan sha wahala har yanzu, da dare ne mutum guda ko biyu su zo wata rana a ƙasa wata rana
a doki koko a rakumi su doki mace guda su je su rike ta sai an ba su kuɗi sai an biya su suke sakin ta. To irin wannan abun har yanzu ba a rasa shi jihar Difa. Jihar Tilaberi shi ma yau ba su da wani karhin da za su kai ma barikan muhari kamar da suka yi bara sabilin irin matakai masu kwari da muka ɗauka kuma sabilin canje-canje da muka yi na strategy da muna da bariki wanda suke nan dindindim kuma suna kusa da gari 'yan ta'adda suke zuwa suna ganin yadda ake gudanar da ayyuka. To mun janye irin wannan bariki na yanzu yawo sojawanmu suke yi kuma alhamdulillah mun samu nasara bisan su ainihin. Jama'a suna kuka da rashin tsaron da kuna cewa